أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faɗin duniya, ina mai farin cikin taya ku murnar wannan wata na haihuwar fiyayyen halitta annabi rahama sallallahu alaihi wasallama da zagayowarsa. Muna wa Allah godiya marar adadi da samun kanmu da muka yi a masoya wannan wata da kuma wanda aka haifa a cikin wannan wata, wanda muna wa Allah godiya da bai nisanta mu da rahama mu kalle ta akan waɗanda suke kyamatar wannan wata ba. Musulmin da suke wannan gari na Wudil yau muna cikin farin ciki masoya annabi. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan tafarki alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan magabatan mu da aminan mu da suka rasu na wannan gari da su suka asasa kususan irin su Malam Umar Fadar Bege da sarkin sha'irai, Allah ya ji da damar rahama, Malam Yakubu Hashim da Alhaji Husaini Sani da duk da sabon mai jakadiya da waɗanda baki zai faɗa da wanda ma bai faɗa ba. Muna fatan Allah ya jaddada musu rahama domin su ne suka asasa mana wannan zagaye na takutaha, zagaye kai na 1 ga watan Rabiul Awwal. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kaka kowa da alkhairi. Kuma Malam Aminu Ubangiji Allah ya sake riko da hannunka, Allah ya baka juriya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.